masa duk abin da ya aikata. Dalili saboda ya mutu babu shirka, ya mutu yana tauhidi malam. Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illahu, duk wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna. Zai shiga aljanna. Amma wanda ya mutu yana shirka, to ya shiga uku. Imma akwai wata kalma da ake faɗa mai yake nuna wahala sama da shiga uku, to ya kai nan. Ko in ce ya wuce.